الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Tafi anaswa wani hiti atana dabsirin tatana zuna atana yasa NTV zugni program sha bambu ne da umma. Sasha dan ba sasha ta jewa yungu kurga wa iya aminta peta an sandal hal ne kurga piye iya aminta peta ka program ma na NTV zugni atana kam mabiya na ku yuli TV nyin pay manga ki pass volume ka koli imabisi bata hanto taranta bibe luru ka neba yuama ngungu azu ibatollan la ki sungana ajin ka canto ni tis ganla numbo te shiwpima ngomar dajiya man progo Islamic Council na gana za baki daya wani ya afaswa tun fi program wa zuna bakwayata wa ana hanan la wannan kunya wan bisiti ma zuguni wanya al-mufti Sheikh Alhaj Abdullah Muhammad Jaman wala katabulu na zuna ya sa nulam na studio pune intasi annabi tun tare bushi da musulunci da jini inti musulunci umma duniya wasu baki daya to zan tarbawo ya sa kalaban famna katiyar so kamar sace fi na afa dan ya nan vurswa on tigu wa'azu ka apetar ban programa pilgu ko to asbushir da ya umma yibeni in kana zanti ibada ya to ga na wani wahdaniyya tare baku shakan gala hatta dai lala ku marka na hali anta sigri ibada ma muturu zugune in kana tom nyuma ne kaninya annabi Muhammad sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam malaika jibrili wanda sigana no wulsu arwala ko mpiare wancan sina japi beni ka afada pa ka samda pa ka trama afa unana ya tula bigu mancan to ne da su ko mabiya ko bukirkire kai so kam ko man kidol programa nama e yan no so mo understand adini nyibri bu shile adini won tola mon petartip incene sim dala ka shim zanga petartip incana da su go mbeni ya to wala ya sala ko ma nama ka jiya ta shiwpi ma won ya saka ne lawun boli ban won nya a Sheikh Al-Mufti Alhaj Abdullah Muhammad Jaman wala won ka ta ga nunan bulsuna ma na shehu marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على قدوة العظمى وصاحب الشفاعة الكبرى المسرى به إلى السماوات الأولى محمد ابن عبد الله وأهله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كان دمنا وني دمسون تعالى فيها kan doga tunyo biya hatan shakan dagala tarafin julala ji wata tabo zuna dabsiri insha Allah qatlan jinni da tattugutin da gobe barnabi shankin na kakanya al'umma wato program sha bai sai al'umman ta kan ka to asu al'umma ya to fi kulli nahiya min nawahi hayatihim to pille burmalana ummatun ma wal umma ta nan ka bayani da kyan sanar al'ibada ta bona tabban al'abid wal ma'bud wal ibada da dam hadaf halkihi bozo ka ban namu wato lil ibada na mu bure to asha adam bisa ne ka ta wasan ibada ma balagu zuwa ne hatta dai kullu ma kana mubahan kat yasiru ibadatan domin husnul niyya mu shi bin baka kafa ibada amma da iniya sun zugo kalabgai ibada ka tani ibadat ma zuwa ne mushadan bada dan bi su gufu ne tawakkul ala Allah wal inaba tiyan da fa wa zabaihi inna salati wa nuski wa mahya wa mamati lillahi kullu ma huwa lillahi fa huwa ibadun mu she kam da sake min ko ga kanya na won zugo ka kanya mashru'atan shari'a fu ne ki yan kan to shari'a zugo ka kanya na won furo ibadatun idan al-fi'lu ibadatun wa tarku ibadatun wato yanin waki nan ibadan la kilan waki fayin man kiyaka hada wa ibada ibn nan shi la ikiya la tafalu kaza ki to mushi sufu za ta bin nan po ibadat ashe babul ibada wasi'un ibada don ma ka yel na pam
kan da ne amin za sake fuzuguni tunda nan program shaka garlas bako shaka na gata ne ten to asala jin yato kan ya rasul ibada Allahu akbar ibada kam za sake karfala kan ya ta'assus mabdaha ala as-salat kajinin pagilala jirlala ibada ma to ka na biyan dia wato ashe gini ba da tauhidu billah na wani nagantare te gunyanga no hale gwa an piyalala hadi annabi wani to hadis funka apia bangu to tauhidi ya to a batan sala jinna inta bakanya sani min arkan islam alhamsa dan ka cin bane yato akinin yaka kan dalen to asi ibada ma kamun yala bun shaka ya silatun bainal abdi wa baina rabbih wato ibada shi bannan zake to asa da nawo yi ko ne be bayan kenan yan nan to asa zake mu shi din kenta ba arkanul islam ma yin kam zake mustaqilla ibadatun idan alhajj ibada was sawm ibada was zakatu ibada anan dole la rukunun yanga ayin kam za sake ka da damyan nan huwa ibadatun amma dai bushilin kan afunin yan bar ke kanar da adam tugurin da bana wani mubasharatan fa shi jinne bushe min lan kan yalan mustamirun ala fi kulli waqt ikun ka biyo kam sahashil kam kai ka biyo kam ba sahashil kam hawali durja alal akalli kamar irin 45 durja za da tuka jina yato a kyana don kuta an yi kamar irin 70 durja bi ma'ana mun shaidan bayun alisa ya zan janta bai asuba jina kan sama an dolga bila ka an kwalma za sa ke sa kana hawa ta zanki hawa na sabula 11 inci alalan yin yato a shi kanya jina ashe din lalla gini kanya ahammul ibadat fil hayat al insaniya kan ya bunshil na wannan zale sa shirkam da take fita ciaro yala ade ku fusa zafar hotun fusu zuma a biya din ya zafare dan take kyan hawa ta sunsuku ne ya lamciya na yala amma an wanwan yi na kamar inna ka sheyun ne haji sheyun ne da fshara nan karki yanke ta na haji sheyun da anna lalan ya zakat sheyun ne lalan ya sawm sheyun ne mun sha na wannan zalika kanya la mustamirran ala kulli hal wa fi kulli waqtin amma mun za sake lurkakir nira amma jinwan mulura wato hajj kan tun lurkakir nira don qur'ani walillahi ala nas hajjul bait kana man istata'a ilayhi sabil utasar al istita'a imar yakun to kyan haje ka gbagi ikka ka gbagi Allahu akbar musulmin ya ma dai haji babba do me ka da lan yastasawm صوم القرآن كتب عليكم الصيام صيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أما وينن زمان كان ألافيا تفوني نون تونشا كي كون كالافيا نون باكمني كلان تونلوا وعلى الذين يتيكونه صبينا ونلوا أما دي شيكم موني وبنكو تونلوا صومي ونن ما شيكم لوا وموا kwa kai bangba fidyatu ta'am miskin bangba bai ta fara sama o ka talaucin no lore ko nyala musulmi kamila ma da nuru bilan po amma annabi ne jinin wannan jin lokacin da adam ma damal insanu yaqil nin dai mar hankalin mi din kenan to jin ka kutun lokaci tiya wannan jin yana muhim wajen kan batalase ni ne fusun ka iya yin tun fuskar shi imma ka'iman aw jalisan kai أو راكدا مضطجعا أو مستلقيا إيام فسك هالشيء هذا سكيب كبين أو ندور من باشي موا بين مكتر من باشي موا كلام فوسي لا تسقط الصلاة عن العبد ما دام يأكل لين دينا كذا دنا مرحن كلي تجينا بلون كشري أما نلون تون لكشي زكاة تون لكشي zakka ikalgare na mu dole ni kenti di samni zakka ashe mun sha kan yana biyo kam alal sashe la kam kabulura to kai to abeka ko kace an falma wato ibada shakan ya as-salat kan anab ke su kursi
ni kan pur hal shabeni kada dam yin duma na yin ne kana akrab ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid akrab ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid tam shada dan won ko yan vuhan ta bunya andu man yin na wurin yan wana o sajidun tam shayin nan sujada la o biye to aro no lor pun o biye to aro haji pun o biye to aro zakapun ne o da ngatla jingne tam shada dan won pusu jingne na wanda ta jinga amin kana fadullah fihi ma shitum mushrik kam da suke yin burai ta pasu geda hususan akhir sujud shanyen kwa ni yele na wani yel musaza ta kep ya to ran ya tikantilla ni na wasu sukun munajat ni na wasu sukun dinan kitabu su gine kokwa a shirin kenan embar na rumfu su gine surkan ni kan akhir sujud mpan da asuduwar ka palum kuriya ban wani ruma fun shehu biyan yala ba da ma shehu biyan ya to ashe sai yal musabe ba sane ni tipu su gine ikoko duna ni na wasu sukun qiyamul layl to ne sa shir kam da su ke ita ba akhir sujud yin nan dawo ma biyan sun duba na wannan wat bebel na annabi yaltini jingna pu bozugo domin fi jism al-insan ashraf al-udwin aw juz'in min al-insan ra'suhu wa ashraf minha wajhuhu da damnin bina da sake bi girma tare na zugun tinya din gina ma da sake don sha kanya darshe da jina ta dadam zuwa mun bazaila ngwai nin da shatun gwahatun man gwahara bin mun balla ya dadam ma tamshan ita zankancen ta kwatan ne wato muntahal khudu' wal khushu' wa tazallul li rabb tama usani fa shi la idan now darjantu tamyid yanyin fi arabiyar subhana rabbil ala zugu jingna bun shela kam da yayi bada fune bun shan kanin ka jingna biyar jingna tunne kanabi ya ci alayhi salatu wassalam ni الفرق بيننا وبينهم فرق الذي بيننا وبينهم الصلاة بمبوني مسلم ما يتوا شادن كو ولا yin wamfa musulmin yana jingna ma ashe jingna pala yuri amanyala musulman yana jimfusra الأحد الذي بيننا وبينهم الحمد لله الأحد الذي بيننا وبين الصلاة فمن تركها فقد كفر الكون شاتم بنا وسوسقبلتي هو سماكم المسلمين تنيلا مسلم دما يلا الصلاة يبوس كما ينيا مسلما أما دي وانت تشكا كلكين يلا ما بيبي يسوع ذا سجى وقت تشكا فقد كفر نيلا بكفر ناون قنتي آمين الله كان نبلا يلتي عليه الصلاة والسلام نجينا ما كأهمية كأساسية ممن كل شيء فوق الصلاة جينا وندي تونشا فكا سونا تبوشي كم دنيا إبادة دنتونيا داجينتم كن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فإن صلحت فقد أفلح ونجح فإن صلحت وفي رواية فإن قبلت إن حسنت قبلت دينا كجنا ما وانتون جانا ونسان بيوكياما قبلت وسائر العمل وفي حديث فإن صلحت فاز ونجح أما دي وإن فسدت فقد خسر وخاب dina ka jingna ma tabto ka tinya nya amanya kana wasu na wumbu dia to kullu numa amma kai dia to faqad aflaha wa najaha aw anjaha diran bukata maliya utulgiya ahamiyatu salat kana la tatlabar misal karib wai zai to ashan ta tina kam da kyau ka tabo da jingna ma ashe tin baka nusai tun bai ka kan yalabun shakan ya kai niyar tabi sugu كان ينبوشني أيها الصحابة ينبوشني لو كان بباب أحدكم نهر
dinan ka kulga zuwa yayi ya puni yin kam da samman ne kulga ka kulga biye ne yaktasilu fihi kulla yawmin 5 marrat ka biyo ni ay unto su kum na pambunu no ko biyo yir samman ne biyo mara bulga yir samman ne bi pipe to kana tamma an so de bulga zugu bi pipe ka kana annabi kan musu kulga law kana naharun bi babi ahadikum yaktasilu fihi kulla yawmin 5 marrat ka biyo kam ko unto su na pambunu hal yabka fi ala jismi min daranin أمي دارنا كلام يقولون بلاني لا يا رسول الله لا كذلك صلوات الخمس كذلك صلوات الخمس لا يا أشياء بيو كان تقول مسلمين يقول لكم بيو كم إيش كدار تبلي دي جلي سانة لو بينا وانت يكو سور نيا مرشل نيارين بينا كنا يعني صلوات الخمس جينا نوا والجمعة إلى الجمعة نجزم أذن كنت بالجمعة ورمضان إلى رمضان نلو غوري إتلونا كلا يعني نحن تعتبر يندانا كمكفرات لما بينهن مكفرات أي كفارة مكفرة لما بينهم كأن مجتنب الكبائر أن نكفارة أتون كداب داب تايا ين غفسر شيسي كجرما باسونا na wannan tonke tale amma da ka kaba'ira maktuni bal kaba'iru din dai ne ke zunul kaba'ira la to an wadan ma ke na wannan tonke tale musulmin da ma bi sifatina muslimin musallin ashe bai bulbulta musulmin da ma yin fusur ba ka ta fusa girma sunna anan gonta ta bushara shamu ya ko surum ya kafara shi sunan waya nan ne yayi ba girma sunna ne faida sha kan bai jin yalla farko bayan kan ya sila tubun yin na wasu sukurma ya kalla yanti amfan shanwa wato tinkina no lor ede tinkina Allah wallahi to an domin Allah ma yi bi gina ko to mfusi kanabtiri labare sallallahu ta'ala ka fuka hatiri labare mo shedin yin ya amfan shi le girma mamman fuso fune farko kananti sabta kananti ne bina domin ni su kuma ni ne bina ne insha Allah difa musulmi da kirkiyan ya dadam biyo kunya ko biyo sabtafu na hal ta dan fayin mu dake ma bozugo yato ashire ko kane mi so be ni hal ko su bi yato ashire din yamuna amma dai musulmi sun wanza da sabtatar ta la izuma wani ifiya ko asuba tafiya azafare tafiya la'asare tafiya magarbi wato jimna man mallaka yanti amfashiya ko piyaro be ko su din ya genda ba bi hayla be ni faze kamar ka yanti yato ashela to ko zaka ho ifa musulmin bi na kunna kana fa musulmin kayina wala nyoni da nin kabla be ne nyina me kabla nya tubina kidadin yelini an wala ke dola za wato lugur kam kullu ma yuhtamal khurujun najas no sha kam za sake dadan nan biyan bango har da anan toyi biyan na on yelini sake keke hankal bi ane 5 marat fi kulli yawmi tumi kan ne bi ne abiyo ni furun biyo ne to wo fuso wona ko yan na kuma ran go halala to bo mata biya ko kenta piyawo ne makar dina ne ma ni biyo tiyan ne anye musulmi kai ni nufin ya lakashi wato tiyato afuni ni timbi ka tunurun milgra ko ni suguri nur kai na salasu marat ni suguri mi nur na pombuta de pre biya ko nan suguri ka tumana ni suma hal ka nafti talhaban laula ana ashku ala ummati ni pantantan wala dal ummatum la amartuhum bisiwak na yan ba goma du sa shirka fi kulli salati na ni bayan pusu jinna sa shirka ban goma dubga be ban brush ma idan idadin ne musulunci ne jin kana tri bun shirkan ya at-tahara sabta tamam mi ka tamsha yi tuba difa ma mara ni anton lugura anton ka tumina to bina bene idadin funa ka ni wobsi ituba wa mashul uznaini ni wobsi ituba wato keki kai manga din ya labo shilin beke nan kare dina in ya son yanka aka gwago ka annabi ni sa shirkam ni fi asbikum ivoire bi mara istinshaq wa istinshar wato jazbul ma'i fi anf ni voix ko ma bani ko ma kinyo ne ki fi sun bahana
wato da shi an da biyan za sake biyan yana mai kabla yin ku fi so yin kala da arba ta sake biyan wato bontala yanta da damnin bina kashi tare ne bina sabta ntafa as-salat kawai sun yi fiya kunshi musulun yanin shi yake so jannaba ku domin tumalla da arbar buye da a tattara biya ne hadas kana ke da ashirin amanya ta ko ikinin dunun bi kela bangira ku anabtiri lahabar ke ka qur'an tiri lahabar da akar mai biyan wa sheki dan yi salala da arma ta ku zaka kama fu'anu doyi donun ne abi wulan yiri ne biya ne to difa musun su da albarka so ko nan galan yinan kenan ginan zasa ki in yin wantu ta ke bawni shirbiyo ne biya ne idan nabi ali alayhi salatu wassalam tafsiran lil qur'an ni janaba kumbe hailakum sheki sukum ma foi kana ampiya kum kana ampusu jin kana wani domi bunya la amru ala tahara jin ma ba me kan tom la yam fuska sheki nimbira ma sabta e pusu jin wala la surma nya amfa shil na wayan ciwa farko na koyin kekin yala sakanu nafsi so du'a muka girma la'antar da musulmi ya to ashela mura'atul waqt wato musulmi ta bi saha girma ufa musulman ne dumi zikir san shel kam da sake bai girma musulmi ni dole kan ba san shel kai mini girma san fa ga ba wato dubutu ka musulmi tam al din da nake gwajin alkawlin ka auqat katam alkawl sha iba gwajin ma sunna idadin to asiri an-nazafa ijin na puni kin nazafa jin puni kati yin na kabin nazafa bi ma kashi tare e gba jin ma sunga wato jin ma gba nazafa la kashi la ibdala sunga wato wanya muslimin gba jin sunga ka gba ka sabta sunga to nin falan wanyan yala saukin zanci kace ce tara to asan musulmin jin ma annabi alayhi salatu wassalam wancan isra'il lamna wato lailatul zikra yunsha kan katampu adina pune loka na won zang lala yurma zan sutri suratul kamila suratul isra na karayin da adam din hanka ya pune wallam na jibrilu yun kuna do wanda yun can kashi kana labi do sama na babba oja awqatu salat mun shilkam amal walla wannan wasu sukuni jibrilu yan kenan to asu shidin ya Allah walla zuruntu mun tafa mutazafari ala ahli riwayat azafarni awwal salatin ba'da al-isra anan wani isra'il lamna azafare ku pusi farko to ni dem tafa jibril alayhi salatu wassalam sayyiduna jibril alayhi salatu wassalam no kenna muhammad sallallahu alaihi to bushe banzanci ma ka yanyin da arabi kwabro ne kinanka kan yana sabta bune zo she ka ti ipiya ko amma guhamma mai ipiya ko shi ku kenta ba ko kai na kanab gwaro ko piya ko ma wato bada istinja wato ko ngbar daji ya so do son kira amma dai fukaha wal ulama bawji kaifa yustanja wa kaifa yustajmaru ulaka wayan bakum ulaka wayan fiyakum tawanyina alayhi salatu wassalam kuna fiyawo no so wayan fi ko fiyare kana biyan go harun fiyar ko shi ko fiyano su pa no ke sabuta to ni musulmi mu shel kam zakiyan nan kan ibada kai man ke nan ka bando bayyal kashe nan ka iyubu dan yi bola buna shi bola hikma shambe ni wa gayatun hikma man yala wulan yaka jingni zan fada dam da jabe kullu ibada wulan ya la musulmin zugun din ya nga gaya kai nan ma tana la wula in ka ban burshi ka ce na la wula wato gaya ma biyan maka ta sake tufam na wangunti amin ka ta fili rabi ma'ana ka ta nan bin ka tare wato ibnu ka ban burshi ma gayatuhu wa samaratu an fashan yan ya rafu ni ibenya zo anan piyala nusa ayuwa ma man piyaga na pomputa al itkan fil wudu na pomputa nuke su targa ko ga bunu ku gasul yadain ila ku ain kamar irin fikidi wannan fi ashe ipiya ya nusu zan ken nuke su ne dai bazu da sama da nan na karin yala baraka gilna si man yansu bi kun kuna ga raman fiyara
piano suna ka an nan yi poi yake nan yaka bayyana kabla idhalihima fil ina'i poi kana nan ka kanto biya ko mun mushe kam Allahu akbar Allahu akbar wato tunan malala lagmanan piyare be kun kona be gillashi sunnan yaka ni piyaye nusuna pombuta farko fikon piyaran la to shebu gafara mbe mali nune ida to asiya an wulsi niri chan sujudi don to baltila bagu sujudi ma bena kadabra mati uduma pam don to uma manga mfablanti uduma shi to do so be ku pun pam kata to nyara nerbe pam ka oy pour jingni raka adu maza be sujudi si sama ma hasapi onan nani kama misala puni kama every 5 seconds be 6 seconds to zan kadala to amma bagu sujudi kama nyin da usne ben ma dabra mulla uduma pam ma tinya ka sonon to bebe nan pa minti yini bi pa 30 seconds to kamburu mbo sinya ami adu ashambe ni bi ai zal pansha mbia jingni hukunci puni kama niriti be bago adoma kama farila jigina kan wulso nirnan ton karnala adoma be fablu ubulzugo nti udugma tunda di ngombarna woni dala wakati wa na kan burun su shi ka kanabila ke tugi jiman chantoni Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallam su'al wa ma karabutun ka kana karatulan man da to astam sha sujina mai to ala ka kana ko mo to asala lole to amma din bashir kan ga ba an saka ka gare ka kula to wanda launa sujud akhiru sujud annabi wanta no tala kursi ni itikba tamsha ne tibe sujane dan ku murna wone da zugo fadallaha imre to ashaka kan yayi to amukre imma dunaya to amukwe lahira ni yalta na wala sahama over time yanzu la wa min bi 2 min bi saka sa alaki yannan da dolan yimman manga kan len yalti qur'ana yalti ne annaba mun yata nan wan annabi da min nan ku rabo no wa alaga jinni ka kawa amma dai ku mun bi kun kuma unyanga fu ammi marbiya ku nika tahfif da me bi ma zugo babbo no jama'atun wanjin ne ki disa hanya ne kan yala hongo mata tabo in tanar ba wahalla ba dan biyar ta fune farla jani ke kokko pusura in ton nan kan yin borshim hal in timan min ti ba so gida yin fune patale da na Aisha ne annabi fa so gida yungu unda be da tazursu aka annabi wan bi ya to abon la kashi su wai man shi ta annabi bare ka annabi dam kan bonda annabi obilonyo fune wato annabi fa so gidan yuyu hal kan wono po abe duni ka yuwa ta ka zursu kyau bi annabi ta kwal su gina balala maka to ashe ta duniya ngana astaghfirullah wato fu anu sira shi won shi sa na barka na dam ko bana annabi annabi umar yobri wato su saka nafsu lala su gida mafuna zuba ta miqdar lis sujud shaman yaloma ni suna umma ta kan minti da mi hawa halin to nan 1 hour yini mi yalam gushe sa ambiyan yin nawon sun sukuni inje ke yula su gida mafuna ma ton je kan yashin labiyan ma no to asrazan ka aktharun muslimin dama in yaka inni af'alu inni usalli kama ra'aytu nasa yusalluna to ma wan kudda ko puso jina shi ban piyar ko shi lalaka ta piyar sam du payki joki pay mangai idal walla do ni mala wotum be ka funu biu kamma kan dan lan kani mosha wallahi kama yel mu saman pal ka funi kin to piya ko mata na ka piya ko ya subhanallah annam yatani la yaqbalu Allahu salata ahadikum la yaqbalu Allahu salata ahadikum yayin kam za ke piya ko yin pusu jin nawo biyan dia fashe kuna la wala fashe kuma la wala kaifa yatawadda kaifa yastanja kan yana sai na Jibril alayhi salatu wassalam upana usugna annabin won kuna won sugna ne abiyo zan wuce nan su ko piyare kana wa gasul yadaini ila ko aini fikidin waya ta shiyin la annabi wannan shiyin la ka fikidin waya ne ta soki zaman nan littafi dan fune da tabbanya nan wanda piyare ko shi na fon muta fanyin man kana fon muta ke man nun tabbata nan kuma nuke sama za sake ko paga wato ma'al ihkam wa dalk kazan ko kan nan ko ka am hage babbolar dalk non ngu pasi sabbul ma'i ma'a dalk ko ma bar na kan non ngu dola salasu marat dan to non tala haji ai ka ko mun fiya kai tala mara me program funi to ni de
ni to alhamdulillah din ten ga yin to bange ni ban fiyar ko shi ma kyan karmo be yin na fadima ba shi ami ban palla ba mi ba bangaya lokacin to asan ce ta mabisi lokacin man fulkan to asar ma wato bunwa kan yala sokam diama di hasatan ta man furguduma ne ban umarti to aka ma irin yadan dagban ma ne ban falan katu mun tawaye to ta mara bisi kamar po aba ka kuma nan bu kurbisi nan bu kurgan yama da yau hankalin nan mun ma funi wa mun kulan to kana fayirin busi program bin ka zuka ta al'umma umma man yalbu shaka ma kullu ma yahumul umma min al ibadat wal adat mu shaka da yan dangu da musulma al'umma ne ibada bi yin ibada yinga atan yin ko to kyan busula in kulan to kyan karmula ebe du lorgane ko piyar na jingna pusugu hanta pano lollo wona tun kyan haji sheso la an pagi idu lorgane na ni pe anam nusu na pombuta poi kana biya ko man ngi nonne sugul kan da yalti na nabiya ni fal yubalik ama gairu sa'im ni nol ni mom yan piya ko poi man kanor sugruma ki poi man na hali mon wabdu ko ki ko zai namul duwa nubul kan wasu asbaba ni kan kiyan man son so kan yina ma wato yin kama ma amalla losul lorshi kan yana ma an kiran ci ta ma ka an bar marbuna shalgu ni son so ntum ba na kala lawan biya salasu marrat na pomuta wa huwa ablag dinto shela amma ni ntum biya wato ashe su la ko yin fi na son so ne be pin brush ne kayina don yo shelan kan ne to mo ko ntum biya yi ma mvuai sugurun ntum ba la la mvuai sugurun ntum ba na pomuta bozugo e pin brush imin yan wanyon mabdubga ifin mabdubga wato wal madmadatu isuri nuri salasu marrat annabsu nakan yiri yatima dan ya ga shewi nan ce ni qur'ani yu na bango na banban ya dan ma qur'ani fu ban kun milabo shil na ngon karngon gulsi suratul maida fu na ayatu sadisa ya ayyuhal ladina amanu idza kumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum aw arjulakum ila ka'bayn ni bangon ya shi san la bi ma'ana ruku abana sun yi aka bayane da tunan matafiya mata yan fusu yin ne wannan wurin shi qur'ani ma kan wanda nan ne istinshaq wal istinshar ma wani rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mufassirun lil qur'an kun ya ga ado qur'an funi man yata to ashe zo amare ka nablin nan ka hadis siqat min al hadis akana if surin nur na pombuta wato da arabi gulsugu da biyani yinyan nan na mu na gyata ma wato iko yankin tini ke so to ne sabta jinin wani shi la at-ta'ahud ni ne shi yake fili ban da bukanyan nunwa na won kai na mu na gyata yankin tini yake so la ba mon ku fashe shi le duniya zugo yankin tini la e mala shi rusu ngabe ba e boni zan inda bi wancan ko to goshi ko in kare yan mala shi rusu ngakap to na won sa ni ke nan munajat lillah ta'ahad visiman sunna lo she da mar bulgul yake malmal lo ne sura me nore me entoni azan so ya jaman to so kure mali bukata domin amma iya to amma ngon ya she ma kullu ayi ne sura me nore fo so yin rabbi ne be gulsugo kare wal istinshak bi mana jazbul ma'i fil anf nyene shi mwa ko ma kyakar ke sunna ni pa no lorne ma baba boro ni nan al madbada wato ko nan sugruno e baba boro ne renzuwa kurke garbiya yingna da kyakar gare longne amma ni pa no lorne fal yubalik fil madbada pai man ki suri nur sunna wal istinshaq ka suri nuri wato annabi alayhi salatu wassalam jibril won kana won yangu su ko mpiya la ma yace wala ko onona kana bijin gwaro ko fi asu nyoya na pombuta tafis mana wato kullu istinshaq be in to fi asu buta ma poi kai fi sallasna amma da bolai ko nan ki fi sun bana an ji da ashe sun yi na kana la fi asu la fi sun bana wato ibo din shi ka bozanken na pombuta wa dan da biya in yanin yadda da azanan yana idan al madbada wal istinshaq wal istinshar to tamma kai kana ninne piyare salasu marat ninne piyare ipiyane wa gasul waji salasu marat jibrilu nan kan nabi yango haro
ni ma men piare de jagan bona te to alole to wa hadduhu tulan nin targabila yani iyan piya ko wa alam zugu tulan min manabit ash-sha'r ila akhir zakan haddu alwajhi nin da sha mai ni piya nin da ma kana fu yana wanda ma kama layyalam targa kamar wa alam targa ka wa alam kullu zubr manabit ash-sha'r lum sha zubrun wan gulnan tazani zugune ila akhir zakan zancen ite ne tarbiyyari ashe ku nan wa ai ku piya ma inin kuro ne nan wan ba na kake kowa ko maka ne e pile ko ma pile ko piya pile ko wa ardan yalmuna kayan gbala tukpa ciwo ne tubro ne gitro ba su gwa wato tufsabwa mun be shelwa tufsabwa targa papa kiyan piya karkinan tukba yalmaza wato tulan wa ardan yalm ipiakum inina la ipiakum ashe ngwakin yunkuna nan wa ko za sa ke piya kwa dan piya kwa shi tufsabwa zan yi ko kwa shi tufsabwa ka ko ma piya wannan kyanta zane kyanta fa tufsa kanwa wato gitrona de parmo da sake piya la amma in ya so ku piya ko ma ka parmo ko doya zan ke pana ko piyarin la ko ma piyarin kan kala la kan da piya ko ma kala la ka jibril alayhi salatu wassalam da wul sanab ko ma piyare anta umma jami' alwajhi tulan wa ardan sheka nin dama za sake biya piya ko ma na pombuta salas marat wa ta'mim karlam pai zubane tamshan yan piya ko ma nin malal lorsi nin bu awa bai man ka ko ma piyare ka nin bu ama ki ison so ta ba mane ko nan wantuna na fambuta ko ma fiyar kan da ka buza ne don yi da fanin bu awa ta tal min haraini nyewa ba to bukan kan wala nyodo nwa lorgam betina ma she ke fiya dukkan non ne so kam fu anu do ki non no de la nyewa nyodo ma ta ka kumpiya pa kai so biyan takamisul waje so biyan ko biyo turun ture tumalana ba ka joma turun ture takamisul waje pai man ka inun ka ko ma pa kam domin lum'a dinan kalmun sha pa ko mu ko ma fiyare ka pa Allah wato nin danan wambo ne fiya ko ma she laka tuna ne fiya ginin ni gasulan mashru'iyyan fiya shadin ya shari'an wan musulmi yan fiya yan fusujin ne yin fiya ko shi ipiya buta wa ghasl yadayni ila almirfaqaini nusa yi piya nusa yi hanta pakun pangusini fardun wato man kana bushe so ghasl wajhin yal farilla ghasl yadayni lil mirfaqaini ka ay farilla man da tasa al madmada wal istinshaqu wal istinshar buna ta an yala sunna an yi nikam na sake yi balga da so ibn mali amma dai ban yayi jin amma dai man yalshe su abayi wannan an kwalma an yi nikam yi fiyade da ko ma fiyar kane wato gasul waje nin da fiyare kanin da ma za ta ke ko biyar afune tulan wa addan zubr bulgu targa zan kinta fata biyar ba su wato tubri zan ta fata tubri na fambuta sannan nusa yi fiyare wa gasul yadaini ila almirfaqaini salas marra qur'an wa yalla fiyare wa bulsi number ya sha yanfu yayin annabi ka take nan ka nabi ta ko fiyar la na fambutatta amma ya fiya yin musu ka yin maton fa ko turma za nan ya e ko fiyar nan ya ma di lin ka sunna lada wato won fiya na ko na fambuyi ula da garan won fiya yimbo won fiya buta ula da garan won fiya buyi wa ghasl yadayn ila al mirfaqain kawana yiri ni je ka mirfaq ma kun guma ke ka kake ko ma fiyar ne kun guma ma kobro ma ni go ka kopsha nyuwa na ma kabila nuwa ma ne ka ko to shi kunnan na ka kan fujin ne rukuni shake kema imi ke fari la ko fiyar fu ne kazan fujin ne
ni ita a ada abadan in lawan fiya kuma ira kala wallabewa in lawan fiya kuma kuna ni yadayin nusayi ila al-mifrakain wa ghasl ar-rijlayn ila al-ka'bayn wa ghasl ar-rijlayn ila al-ka'bayn in fiya inoba na fon varwa rijil barza sakep amma kala rijil amma ainihin rijil kan nurutun wa na famfo kan gabunan rijil an ma za su ke malayuya sak biyanwa fahiz barfunninwa rukbatu dunnunwa ka'ab na famfo ashe za an ku biya ma targama kan gabone ka'ab yin yala ka'ab abai ka bone ka'abain ka qur'an yali wa gaslur wa gaslur rijlaini wa gaslur rijlaini ila al-ka'baini no ba yi wa fiyari zan kenta fa na pompa ne dan ba bati kan na pombuta a nyin ko fiya shi anyen do bo zugu ba kwame kan no ba daji biyar da arafu ne pam zuga na biyar biyar na pombuta ulen ya ni fiyari na pombuta wato ni nu su fiyari na pombuta na wa mashur ras zugu wab sugu bo zugu bayane to wab santo zuguri kakan gwanyala mina maksulat wato ta mina zugu yato abiya ka kokakken nan bina za sake zugu ma ka zugi nan kom ka kurton bewa zugi nan kom ka kurtoni amma nusu wani biya ai kun kom zanken mintano kana wanda na wanda ta tafifi bene dan ya zugu bila sa zugu mutun ne to ashe shi nusu biya tumani ka gwa biya tumani an za biya muhawalat amma zuwan kai to asha dan tonin baka ifin lazu fulwa lokana wati sauke biyan ne zugun wana in to musu zuguma maratan wahida amma wabsun can ma wanyala farila ila yan wabsun lamna wa raddu masihu masuras wabsun zuguma form i parni lamna i zugun i jone kanyala sunna ikkaka itamno kaccaka ka pusu jingne pusu jinna be diga sakiti cha dan amma dinam ki ina ba tama na bagare in laban fiya kuma in wafs bin kem in wafs lala zugu ma labna ka kem fusa jin amma yake kan wafs gonga mubasharatan wato zugu wafsin kem ne kila rukuni ma tamma yi ka jin ne ta jin fusurwa ta musulun da ma jin da yare pin la jin ma alwala fi da gudajiya wafs zugu ma na kai kina wa gasuru gilaini ila ka'bayn Ka'ab na pon pa kan ga wani Ka'ab abai ka wani Ka'abain ipiya ko maga kuma bi yakbiya ne kalla ko ma kelala kuma piya ne ko makka ne Qur'an yalma ila al-Ka'abaini zugo ne ila babe ni zanin adidi ni ke kar duna ka ko na pon pa ma piya lalaka Qur'an yale kana yana wa in kuntum junuban fattaharu amma ko piyaro go so da sake kuto ne to ashadin dini kada da imar da akara wato fu amar nifasi bi fu amar khayla bi fu amar janaba bi du mar janaba wato muna tawa bi fu asani ino me do sani dini ka janaba bi yin kam sake fu ne sani fattaharu yin da musu komo yin sai ka da akara wayi foki na piya kuma ka kuma nan dia wato dinin ki bi piya ibu su janaba ko ka fu su ne janaba kane dine ki gina ko biani ki su gina ko kawo fiya ko kuma yin waka ne ka dinin wanne ne sauke fiki da nan sauke din ya lalla yan fusra yan zan la gina ma fusa gina in ton la ko ma gi su ne gina ma ne ko ma fiyare ka al'amu yin ne sunna ki nan tafiyar ko amma da bagula ki yan fili ko ma su ba halle nti naka kuma lalla ko su kan ton fiya ko to mashirdin ya alwala kaida funi musulun da makan yana ita fashe ka tana kal wala man yato ku zaka ta ku furjin wala ka da dan mantala nan kan kisi di program funun nan na kamar ahammiya tilamta hankal na mai da shema nan yan yin ku fiyar kuma tamsha ma bozugu ina na muna tamma antuni keke hankal labr nan da mana usa nazo makaru yin yakani fiyar ku kadira zama hada makruh yaka fiyar ku kadira zama dun fasi rukun din mafunun yala wadalku wal fawru
dalku wal fawru abi intom pia kum na kutu ya kana kujin tudi azama iyubu kakan tula to yin da pia shilma lakane fawr inna sahayin ne mubasharatan pia kuma sahayin ne amma pia kum kan yin intom pa min tan ga na kujin jijiya tula in lamun tutu kuma ne pia na la kuma kane dinyanga ami kun to zan yi barin kyanta su ko ntum ko ni karfa ide be nu su zan kyanta nan ko ni karfa kun tun kwangu si kiyen e piala ko ma la dalk kan non gulalle sabul ma'i wa dalk innan ko ma nan nalan ko tugurma kala non ko tugurma kan ya farila kan wa kabiyal imam malik rukuni nan pune faraidus salat gode ke in ton kenan ka Abu Hanifa wa mazhabi kaman yele ko na halimar janaba ko imar janaba gwa ka kunya kota tare in kenta lokuma nan ne ka kenta lokuma ne ka do ani sula koma ka kuma bo surtawa la koma zugu bi ina fan kuyan su sun to kum la kiran nan kai ne su ko kan wanye ba da ma zugu bi to ashe bi na halimar na malik man ba ya to ashe bi ka wato asa ka abiya mazhab din fune ka kuma fifiya ta kai an wadan ma a shi fambiyan abu la kwam masanna ina ko Suleiman man na akim ne ko me sun toko iko ton kenta nun ko nan do yi na gani su yaya sheki non ka bo kibon passe ba to kan ba ne bon kibo adalk iko mansubul ma'i ma adalk wal ihkam zai hankalin nan ka ko ma fiya ce ga din ya gina ba konsubu ka gina ma su ciga domin li'annal musalli yunaji rabbahu jin pusar zayan yalan wannan yan yarta ba muna jiyata in fiyan jin ko funun kana yan nan udabran yarta ba obi yan yi lo nuri yin wayan yalata ba on biyan ni kan haji yan yat amma wayan ni lo no yi pusar jin ne yin wannan yan nan domin yin to asman wanki to asan firma zukan annabi yati alayhi salatu wassalam ni zan jin yin mulki malin gwalu shela ni sa shakam da dami zan jin ne miliyon tusa manin na wani fesilata yi na kamar asake duniya ya ngazo Allah na wani zati na wani fesili yi na kamar asake na wani malawaji ya wani mangwate malam yaltafit din da yanayin kiwon malawan gwanya gwafan ha zogin fusai kutu biyan tan malawan gwawonu dirginu zato shi yanya to yi kuran yana wani zati ne dama to a shaidan nan kinin na munajiya ta ma kamar boli munaji ma ito yake shi asali idal wala ne bu shirka kamar asake kinin aka a tiksi zugubanta masafar shanu na dan fiya ko muka fatim yana fashe zugu farko sabta tarwa boninin sabta dan ya balan bola lalle sama ike ki su mai falan yirin da biyato a shafu ne ira bilal da ani bira bilal fune bilun shakam zakib tan shan yi fili kuma fiyar ma ka su ma yirin bun shin da bilma itiyan fiya kuma na ka su ma labin da na usanna ki ina mu mukabala lubatil afadim tila addu ashirin yan nan sashir kabla sake yin fil koma fiyar hal intina hal ko to yelma ni yelma pulne yin fiya kum yin nan shenwa inusi ndwana woni suri ne ndwana woni yace yantuman litafi biyo kyaman nan no da kaka kan da yakan nuza ndwana woni al arshib bace ne biyo kiyama shi sai yula al arshib masun na woni kan suri nin zugwa sai kaka wani tan yoka tabshan yan wofshi zugma ndwana woni bani shi san sarge sirata zuci sai ndu siratin kyan aljanna funa woni kan suri ni kan satu shita sirata no ba yiwa mbangar salaman wadda ta manyan musulmi bin wayan fiyako babbule hankali biya to a shirin furin nan ma wato istidadan shirin ma imala shirin yan nan shin kan yin da mana wani ya ta kan yan fiyako ndi azama har ko ma fiyan na kake ne ta furin to shirkan ki yi malwa man ta girma fune kai to a shirin yana marma ka an biye su fune ubani stopin azama jibu tun yin fiyako ma fiyare dala ne azama halitin na bambur ko mpiyar shin la ko da yake anamar lungun shi sai anya lorsu afo gasman ubewa anamar lorsu dan ko katinan di nawan yiko ne sahama buzuan tuma kan yan fablanti di ngo yin yu program zanti di a fadima ka bayin bakana ti di zo ban take nan lan to lungun shi bayan to da sake kaman wannan mazuno alhamdulillah tun ban jina to an wanke shi mu an kulma a fadin biyan yayin nan ta tuga kyan ne yala masha Allah man gaitin ya san hatam insha Allah insha Allah nan dai din ballan kyan ta tamman in to sun waye shi ta dadi na fune Qur'ani li yun fiqzu sa'ati min sa'atihi alhamdulillah rabbil alamin to alhamdulillah inti sa so kan ta pum shehu wansan wa azman kyan shi
ti ku gba shishila amade ma bisi won kan besamba ni so kan banya ni malaka jibril wanda signa no sangi annabi mpursu jingni farko jingni nyala azafari ti ku gba shi han sa ta bakara pilugu afamu na chaka ta bangi jingni ka talasitari na amfasha din be jingno puni to obazani ka chaka ta bangi na ango ma za ta chepi jingni kaninya ji mazugu amade po ki jingni dia she ka arwala wannan wula mbisunga lala mazugun chaka shewu zante insigi arwala luluci in yare da damnin bina puni tuntu ko ma pa lugun sheza tafi da nan ki arwala kanan tabata kana izanin puhuna jigini kana wondia jigini na won chaka tun ka ba zantar po kala ban tiyar mabisi won kam yo ata program sa shatin joma na ma tanti shi pima wonya won mardajiya man progo Islamic Council of East Region wonya al mufti Sheikh Alhaj Abdullah Muhammad Jaman wala tun wani inji duwo puni ku tasiri na wani tuntari annabi tuntari intiri musunsu mabilugu to afada pun dange kata bange ti mampuru za ta baci da na da bangu no sokam wankan wumna tuzuno ma nama kanyala musunsu yalla nyaka duzugu atana kam yungu kurga wai kama sashatin da pilla ya aminta peta zanala hali ni kurbiya ya aminta peta ka programa kai canna ka yurumbu ni de umma kan zantar ka tiare yin wankan go harto ma nama batami tuntare inti mabisi kadama afa bahagu bakus angorayalti na annabi yani hali hata de yin be kunun tone shenki mabi wumna adinwa kasantuntuma fa larhim pe magitaka da za ta biya annabi tun tarfuni mabiya kai manga ki ba gurgu da habar mangil rukam da ban fango ma nama North East Region nya program sha ka wabun ka da umma kan ya kan canta be concern Muslim Association no puni ka tanta da fadma antal mama da ma no sokam no pakazo ka program nya kan canna NTV zuguni atana kam kurga wai aminta peta san dal hal no kurbi aminta peta ta zantar po ya sa kana ta sokam antisa program akanyala bushide kanzo lagzuguni sokam won kam dikacha antisa ti account number dama anya MTN mobile number dama an pass kilimo zugun zaro manama idan ton zanga yini katabang teneshi ka arziki pelan sunga afadama program kanya bushide kai cento ni dusugu tesan la po manama kacha ka afanin aduwa gahanni amma poi ka afanin aduwa gahan manama antisa program manama kanyala bushila tamam progo lima makara batundana ngonya tiba mamprogo na lamam gambaga ngonya mbe tuni kunupa program asu no lamama kamban kan palam wo wala mam no sulma no kan palam be mamprogo banu pakasu antisa tukuto tamabisi da bongu ngonya regional chief imam Sheikh Alhaji Abdul Salam Zami ulama wani wa fatara da ma da bangu limam da za ta fi baci da ya sokam tubur baya da na banu be program apu ne nangi ka afadan mata si annaba tuntare inti mususu mabilgu duniya ngusugo baci daya wa ya arwa walima ni limama bankan jirwa na kaya daga nuwa puni table sesal nuwa puni bolgir gina chief imam no bokku na varungu no sokam to burba ta piya da annaba no be programa puni ka programa ya mushirika ya cento ni musulma bilgu sokam ko manga kuno zangi onu o arziki impa programa so ka cento ni tan labta shi ga halma puni ko kolon va kanin ado gahanni tam kam to pun ya tawo nyalan wannan adwa sasha ngwa nan adwa mabiye belur kam ukminu kanin iniyan wani sun za ta fi shewi par adwa kanin tawassul ne adwa shashi ngwa karoma na ma insha Allah rabbi na wani ko puni inyala mon bukata mali da tam ni imar bushani buhuti ni zanta namba da ma screen mosgo in ton so nan buhuti next week bako shakan canna afan yaran wannan ta bayani be iko ton so buhuti kan yalan on bu can su kulbi on ton so in ton dc fo ma so kato asana kazamba kan yalan kan nan pina to WhatsApp platform zugo ka ta caka afadin ma ti lala bayano ma nama na on so kam on kan program na on so kam zugo tan da shi ma sani ka shi na program ta shi bismillah alhamdulillah rabbil alamin o kama hisha mo yar shimma yana zuna insha Allah tan wanyan ba su kan yin suka kenta fa she bayan kenan ta tugo ya to amma kenna amma da tin so shin yala ta da alfai kuma ba bankan lahira amma malam lahira amin ya Allah ba mi banyo biye ne wallahi banin kika ta wannan hutu ta ba mi la shirma qur'ani yani wa allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka aziman bokira mi halali fa manawne zugo ci ku pusuna wannan na shiga ta pusu da alfa famma
ban can lahira dan fa ba ban nabi ne tambana na wani tambazu sunwo amin tamba zaki na wanda ce daidai amin ban ta dadi ne an kwasa musulunci gana na wanta ta sauduwa gana zuwa ma na wanta ba sauduwa na wanta ban ba na wanta ban zulma na wanta kawai malbaranya amin ma yan so ya to ashirin yala kol su kana gar shi za ta ke fini babula duwan sani tam kam to nyala la kol ma tum program wan pile to zogo don kam nyala sirran ya kam kabilan sani kabila so sani walid almarhum taba na wanke lutale mon kan da yake nunu ma do ita wa kuma shi bi man da be karmu ne in biya na nunu ma do to in bai nan yi ban wannan ma to me kan yana sirran ya kam ni idin ka na wayan dia biyan dinne zo tinin tarta ma kai bi so san ta zane dika da amfani to zo na wanke ka ta da adoma dia biyan sani ta zane dika da amfani amma yawan bayyata ma har yanzu nan ba yawan ta zanin addu'an tarta ba na wanke ta ba amfani na wannan bi su gana kiran ta jallugun shela ka tabo sodo sa shi kam na wancan ta sodo kai sore ka tabo na wanke ka surma ka tusu na wancan sun surma wato ban mar afkar tisis mai nan ka salo da dam tsari bai daji ya sodo ka kyanto ne na wancan malin fasfala da tisa ma sa shi tamabiya vice president sa shi kam na bitam no yala domin uzan hankalin da ta dadi na funu pam ti yalbin za su ke fici ku buru zuna wayan bila tan wazuna din ya adini ya to ashela da to ka ta go yala o can dide to bonin ken dide na on to so na pon na on to so na on gumu bila zongil funi na on so mun ka to nasara ta mun shedan ba ta man progo zugu da ma na yiri na on to mo zugu sunwo gambale ma mutaballa na on to zugu sunwo hasatan balle ta ba tun won birka duwara ngurin ya imam son wanya wali district chief imam Muhammad Ramadan wato tibiya luru kam odola dunu wo bira she ko tunya ta program ba su go ka kanya asum zantu ku buton su da kayyata ta sashi kam za to ba su ma ya fam kaman wambe duri ne ka ba yada beta da ta kana ma fune na wanta ba za ta ke zuku to man program za ta ke bulle na wanta ta zuku sun ban bo addu'a da zan kwata tiraji na ma tun ban za sake bita za famnan na wanda ya ta sogo na wanda ya ta ibada na wanda runta da shire na wanda ya tattaya na wanda ya ta tuba na wanda albarkan so kan bi su fune na wanda malan ta sore kan mal ta bi su sore ko abin da na wanda malaman zalidi ta Qur'anin yaltani wa min zurriyatina ummatan muslimatan lakin da dam kam zaki so na wani sum to zuliya da tam zuliya yala ba sunan halki bata duwa na ma wa arina manasikana na wani ka tunya ka so ma wato tibiyanin yar tibi sai ta fa'amta tunya ya anse ka so ma san biyane na wani malan zuliya wato da dam kam ci isu kana so fa arziki da shi hankal budun tura na wani tabta arziki kara da yanzu maladi ne tafi ana ma dai la in shakatum la azidannakum yanda yana kayan fi ayan malam fashiya da zo tafi a tabjim amma na wani malam fasiti in yana waladaina mazid go shi kam kai bora waladaina mazid mun ciya amma bora shi la zo ta surun da wannan na wani tafta arziki ne maladi ne ban burhaji kenni ban bur fu abdibu ban bur babi sikan shukuti yala kama a katarka a za sake bolla arziki to na wata ta arziki amin to hosta yana nan gulen sim to na wangun tu za sake fi zamanin la kaga kenan ka fitina bene na wankun fitina ma amin ban suri malaka kamar tumtu shi da yan sa ambi na wannan sun ba su hurna amin tibina na wannan ba halaka son yu dam kenan ka ba lobro fi asaka shi program namna miru kanam je ka go harba kawai miyar ka tura ka soce nan na wannan la'anaka Allah na wannan nari kana imam malik ya miru ka fi ruka lubru fi asala kan wani fatar ya malu nan zalide amma la'anaka Allah ma yan sunna sheto wani kunyan ya mabima yan la ku biya ya sunna wani ku labna yan da ku tusha ku zamza na kan amma dai la'anaka Allah na wannan rima sheton wani lanan kase ugonyo fiya dan sheton ya la'anan da ki gwata yana la'anaka Allah ma fiyanka ya so su addu'a biyu bai mabiya yanzu bankin nan bulgama wato ne ban yana ta guru soya ka shi kenan kabar dure har ka shi zuru bi sun nan sada ba na wani malam basore na wani malam basore ba mi na wani bargan ba amin Allah mi na wani mu halaka wato wani mari ko shan nan ma na wani ku ba ka farna ma ni niki man go hanan ma nan bina yaya ayi ni kam la skem na wani to da farna shi kam ita nan na wani yala kan lalama
to tun suna wonti na won malmi han isufu iza ase won na won itimle na won sane na won fa ayi ne kamar hake ila gwa won an ma na won malta dadi ne na won malta dadi ne anam albarka ya hayyu ya kayyum ya hayyu ya kayyum يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام لا اله الا انت برحمتك نستغيث اصلح لنا سوءنا اصلح لنا سوءنا ولا تكلنا الى انفسنا طرفات عين ولا اكلنا من يا ارحم الراحمين يا من اظهر الجميل وستر الكبير ولم يعذب الجريره ولم يعتك الستر ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصف وعظيم المن ويا مقيل الأسرات ويا مبدينا بالنعم قبل سيقاكها يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا نسألك أن لا تشاوي هلكتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار ربنا أعطنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. من تفرد بالسلطان وتحدى إني إليك فقيرا قد مددت يداه ألوذ بالحكو فاحفظني وخذ بيدي ونجني واحمني ممن تغى وعدا